Assalamu alaikum, barkanmu da safiya, barkanmu da kasancewa da ku a wannan rana ta yau, ɗaya ga watan sabuwar shekara ta 2021. A yau a bidiyon da nake ci gaba da kawo muku na harkar cryptocurrency, ma'ana digital currency. Yau a takaice ina so zan muku bayani a game da menene ma cryptocurrency. Bayan nan shekara ta 2020 ta huce, wacce an yi hada-hada ta bitcoins da shauran coins daban-daban, wanda an samu alkhairi da dama a wannan shekarar. Wanda a baya lokacin corona da ta huce, bitcoins baya haura in naira baya huce miliyan 4 da wani abu, miliyan 5, amma a ƙarshen shekara sai da ya kawo miliyan 13,600,700, wanda wannan ba ƙaramar riba ba ce. Wacce sana'a za ka yi ka sai abu lokacin da aka yi kulla gari, lokacin da aka yi lockdown, ka sai shi miliyan 4 da wani abu, a ce zuwa yanzu post january zuwa disamba zuwa nan post january ka sai da shi naira miliyan 13,600 da wani abu. Wannan ba karamar sana'a ba ce. To don haka da farko ma da ake cewa cryptocurrency, menene cryptocurrency? Cryptocurrency shine wani kuɗi ne, za a ce kuɗi ne kamar yanda kuɗi yake, wanda yake kuɗinka za ka riƙe a hannu ka je kai sai ko me kake so, haka cryptocurrency yake kuɗi ne, amma shi digital asset. Ba a riƙe shi sai dai ka gan shi in number a kan wayarka, ba zai zama na ko a kwamfutarka, amma a hannu babu shi. Kuma bambancinsa da sauran dukkan kuɗaɗe, yanzu kana da kuɗi ka je ka kai banki ka ajiye, in zai shekara 10 iya nan a yanda ka ajiye shi, to shi wannan ya bambanta da wannan. Idan kana da shi kudinka ka ajiye shi a digital currency, ma'ana cryptocurrency, a yau ka ajiye naira 10,000 ka manta da ita, sai bayan shekara 2 ko 3 ka tuna, kai ai na ajiye cryptocurrency na naira 10,000. idan ka zo ka buɗa ka gan shi, to aƙalla ba a kasara ba zai iya tafiya na naira miliyan 10 ko 20 ko sama da haka. Don haka kaga wannan kuɗi ne kenan da ya kamata mutum ya siye shi a ajiye. Ba irin kuɗi ne da za ka zo banki ka ajiye kuɗin ka, mai bi ma ka ajiye kuɗin ka banki, yau an caje ka naira 10, gobe an caji naira 5, zuwa wata rana sai ka ajiye kaza, ka zo kuɗin ma ƙasa ba sama ya ragu. To wannan ya bambanta da nan. Don haka cryptocurrency kuɗi ne wanda yake na intanet, za ka gan shi in number a yanzu. In kuma kana bukata a yanzu ka je kai siyayya ka sai wani abu, a nan take za ka siyar da shi, ka je ka sai duk abin da kake so ka siya a duniya. Bayan haka kuɗi ne wanda yake da tsaro, ba wanda ya isa ya control ɗin kuɗin ka sai kai da kanka, babu wanda ya isa ya ciran ma, babu wani in ka ga an cira to kai ka faɗa mutum dukkan bayanan ka ya cire kuɗin, amma in ba haka ba, ba wanda ya isa ya ciran ma kuɗin ka. Don haka cryptocurrency ya bambanta kuɗaɗe, wannan currency ne daban-daban, wanda akwai wanda yanzu sun riga sun yi daraja, akwai kuma ƙanana wanda suke tasowa, wanda su muke kira da digital asset, wanda su ne za ka siya yanzu, bayan zuwa wani lokaci ka samu manyan kuɗaɗe, saboda su yanzu suke kan tasowa. Su kuma akwai wanda sun riga sun gama karɓuwa, sun zama manyan kuɗaɗe. Su wa'innan in aka ce yau ka sai ɗaya, yanzu kamar bitcoins an ce je ka sai guda ɗaya nawa ne? Sai ka saka naira miliyan 13 da wani abu za ka siye shi. Ko an ce je ka sai ethereum, sai ka saka naira 350 za ka sai ethereum ɗaya. Ko je ka sai bnb nawa ne? Naira 17,000 ne. Ga su nan akwai su yp1, yanzu za ka siye shi ma nawa? Sai ka sa miliyan 11. To amma akwai ƙananan wa cryptocurrency wanda suka fito yanzu, irin ka ɗauki rifle, a yanzu farashinsa bai fi naira 110 ba. Duk irin wannan mutum zai iya siya ko ya ajiye, ko ka siya kai trading ɗin shi. Me ya trading? Ka siye shi yanzu, na siya akan naira 110, na ce 115 zan siyar, na siyar akan 115, mai bi na sai kwaya 10,000. in ka lissafa naira 5,500 sau 10,000 kuɗi ne mai yawa. Don haka za mu ci gaba da kawo muku bidiyo ɗaya bayan ɗaya kan ya za ka yi kama sai shi kan shi cryptocurrency. In ka siye shi ta ina za ka siya?
ya za ka yi ka siyar. Don haka za mu ke kawo muku bidiyo ɗaya bayan ɗaya kan ta ya zan yi na siya, ta ya zan yi na siyar. Idan na siya wanda na siya so nake na ajiye, a ina zan siye shi, a ina zan ajiye shi zuwa wani lokaci a madadin kadara domin nake samun kuɗaɗe. Don haka suwa 24 tv, in kuna subscribing na suwa 24 tv, dukkan wani abu da ya shafi cryptocurrency ma'ana digital coins za ku ke ganin shi ɗaya bayan ɗaya, da yanda za ka siya, da yanda za ka siyar, da kuma yanda za ka sayi digital asset ka ajiye, ma'ana wanda za ka siya kadara. Wani ya je ya sai fili, wani ya sai gida, ba ka da kuɗin da za ka sai fili ko gida, to zan nuna ma abin da za ka siya wanda ya je ya sai wancan gidan ko fili ba zai samu kwatar ribar da za ka samu ba. A wannan shekarar, in dai kuna bibiyar wa'annan bidiyon nawa, kana matashi ko matashiya, kai ko ma waye ba matashi ba, kana so ka samu kuɗi, ka huce magana ta talauci, ba ruwanka da wannan gwamnati ta ki baka aiki ko baka da aikin yi, to ka kasance da channel ɗina mai suna suwa 24 tv. Domin in dai kana da wannan, to babu ruwanka da cewa yau gwamnati ta hana aiki. Ba magana aka yi ta lockdown ba, a yau in aka yi lockdown ta shekara, in kana da wannan harkar za ka shekara a zaune a cikin gidanka a ɗakinka. Duk abin da za ka yi a duniya sai ka samu kuɗi tare da wayarka ta hannunka, ba tare da wani abu ba. Don haka kar ku manta da yin subscribing a channel ɗina mai suna suwa 24 tv. Ku sharing da 'yan uwa da abokan arziki domin su ƙaru, saboda ina so idan sharing da liking na ga subscribing yayi yawa, daga bidiyoyi na gaba zan fara nuna mama ta ya za ka siya, ta ya za ka siyar. Da in na ga wannan, daga nan ma mutum zan nuna mai kai tsayen da zai samu kuɗin. Bayan wannan akwai group ɗina na WhatsApp. Idan ka duba a cikin channel ɗina za ka yi samun link ɗin group ɗina na WhatsApp. Idan kai linkin za ka ga dukkan yadda nake koyar da yadda za ka sai cryptocurrency ka siyar, ka samu kuɗi cikin sauƙi ba tare da wata matsala ba, ta yadda za ka kauce harkar 'yan damfara da 'yan cuta. Saboda duk wata harka da ka sani ta duniya akwai irin wannan mutanen da za ka ga ka zo kana yi don ka nemi abin arzikinka, amma wani mugu yana biyowa ta jikinka domin ya cuce ka. To don haka in dai ka kasance da channel ɗina mai suna suwa 24 tv, za ka samu duk wannan, kuma za ka kare kanka daga yanda ba yanda wani scammer zai zo cuce ka naira ɗaya. Domin kai za ka sai abinka da hannunka, kai za ka siyar da hannunka, ba wanda zai ce kawo kuɗinka na siya ma ko kawo na siyar ma. Kai za ka siya, kai za ka siyar, kuma ka ajiye kuɗinka ba tare da wani ma ya san ka siya ko ka siyar. Don haka ku kasance da channel ɗina ta suwa 24 tv domin in ci gaba da kawo muku